Na san da a ce bai ma kake ji ba ka tsaya sakin girkin nan ba ce. Ƙwarai kuwa, amma zai ci tafiya zai yi. Bayani na tona baki kan magin Vejing cikin nutsuwa tsaf a waye zaki da fankajin mutanen kirki da gaskiya suka shirya sa tunani na aidani da su ba sabawa. Kada mai gida a bar dai tona. Lafiya? Shi ya sadu wani ɗanɗano ban da shi ba na so. Kama soman ni girki na san ban. Albishir kun ji mata albishir gora fari magin Vejing ya Kawata. Lafiya ina ta sallama baki amsa ba kuma na shigo na ga fuskar ki yanayin damuwa. Wallahi jidda ina cikin damuwa. Subhanallah me yake faruwa? Ina fatan dai ba faɗa kika da angon nake ba. Kisan dai haka, domin ku ya fita ransa a ɓace. Wata matsala nake faruwa da ita a cikin gidan. Yau kwana na 3 da tarewa. Amma idan na masa girki baya ci. Kuma ban san me yasa hakan ba. Gaskiya ƙawata wannan babbar matsala ce amma in tambaye ki. Da wani sinadarin magi kike girki da shi? Ɗan kasuwa ne. Ashe matsalar ki ce amarya. Shin baki da labarin sabon sinadarin magi mai suna Vejing da babu kamar sa a yanzu? Vejing kuma? Ƙwarai ma kuwa, magin Vejing shine ya dace da miyar kowace amarya da kuma gyaran girki domin daɗaɗawa angonta. Yanzu haka ina tare da shi. Magin Vejing kenan shine farin cikin kowace amarya. Yanzu zan baki ƙwaya ɗaya. Magin Vejing kenan. Ki gwada kafin na ke iso gare ki. Kai, gaskiya ƙawata zan yi amfani da su. Amma na gani ba gudu ba. Na zan samu wannan magin Vejing. Kwantar da hankalinki. Magin Vejing yana kowane kanti mafi kusa. Kuma a farashi mai sauƙi. A naira 10 kacal za ki ɗaɗaɗa wa mijinki. Kai amma dai ƙawata na ji daɗin zuwan ki. To shi kenan na tashi da je na yi masa miya. Shi kenan ni zan sai kin zo bani labarin magin Vejing. Ba bara ki tsaya ki ci ba. Na gode sai an jima. Ki gaida gida. Amarya yau da me kika soya naman nan ne domin na ji ɗanɗanon yau daban ne. Ni fa tun da nake ko? Ban taɓa ci abinci mai daɗin wannan ba. Kai zan gaya miki ma tun ina yaro ina ji ban taɓa ci abinci mai daɗin wannan ba. Sweetheart kenan. Tun farko dama rashin sani ne yasa nake ɓata mijina. Amma yanzu na gano mafitar faranta mijina. Amma wannan sinadarin wani irin sinadarin ne? Alija. Hannu kwani ba? Sabon sinadarin girki kenan, magin Vejing da babu kamar sa shine yasa ka cikin wannan farin ciki. Ai ko daga yau ina ji wani tsari da ke da kowanne magi a gidan mun baba din da yau shi za a dinga mun girki. Magin Vejing shine daidai da miyar ku domin samun ɗanɗano mai gamsarwa. Za ku iya samun magin Vejing a duk inda kuke a faɗin Najeriya a kan farashi mai sauƙi naira 10 kacal. Magin Vejing shine zaɓi na ni da mijina. Kwarai kuwa, magin Vejing shine zaɓi na ni da iyalina. Mun gode sosai.